Yau wasu barayi sun fasa banki a kasar Germany sun sashe kimanin euro miliyon 100. Shin garin ya hakan ta kasance? Sun tsere ko an kama su? Sannan a wani banki suka yi satar? Hakan na nufin mutane sun yi asarar kudaden su kenan? To dai ga cikakken bayanin. Barayi sun ci gamajiyar bankin Sparkasse a birnin Gelsenkirchen da ke arewacin kasar Germany cikin dare. Sun shiga ta wani karamin garejin mota da yake gefen bankin. Sannan sun fasa bango zuwa cikin ɗakin ajiya suka sashe kudaden da ke cikin dubban akwatunan ajiya, wato safe deposit boxes. Wannan ya faru ne a ƙarshen Disamba 27 to 29 Disamba na shekara ta 2025, lokacin da yawanci banki ke rufewa saboda hutun Kirsimeti. Adadin abin da aka sashe kuwa an kiyasta cewa barayin sun sashe abubuwa masu daraja da suka kai euro miliyon 100. To dai yan sanda sun samu bidiyo daga CCTV da ke nuna masu fashin bankin suna shigowa da fitowa ta garejin motoci da yake gefen bankin, amma har yanzu ba a kama barayin ba, amma yan sanda suna ta bincike har yanzu. Sakamakon mutanen da abin ya shafa miliyoyin mutane ne, amma mutane 2,000 zuwa 3 ne suka rasa abin da yake cikin akwatunan su na banki. Wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun yi zargin cewa barayin sun fi mayar da hankali kan akwatunan masu alaƙa da wasu ƙabilu daga ƙasashen waje, amma 'yan sanda suna ci gaba da bincike dai. To dai 'yan sandan sun ce fashin ya kasance mai kyau da tsari sosai, har aka kwatanta shi da satar banki na fim ɗin Ocean 11 saboda tsari da fasahar da aka yi amfani da ita. To shin hakan na nufin mutanen kenan sun yi asarar kuɗaɗen su, wato duk wanda aka sace ma kuɗi ya yi asarar kuɗi? A ƙa'ida da ya kamata ce gwamnati ya shiga lamarin kuma a biya duk wanda aka sace ma kuɗi. Kuma dai batun biyan kowa da kowa yana da wahala a ce an biya kowa da kowa. To shin idan kana ɗaya daga cikin wanda hakan ta ritsa da su, zaka yafe musu ko wani mataki zaka ɗauka? Amma da ya comment section. Allah ya sa mu dace.